New Dawn Television ta sashin Hausa ke muku barkanmu da warhaka. Maraba da zuwa New Dawn Baptist Church sashin Hausa, masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu kayatarwa, wa'azin kalman Allah, koyar da maganar Allah tsansa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gansarwa, yantaswa da kubutarwa. Ina da murna ganin ku a yau. Ni ne naku Fi Samadi ko ke gabatar da shirinmu a yau. Da farko ga kanun labarun wa'azin Lahadin da ta gabata kan magana asirin gamsuwa. Ran Lahadi mai zuwa za mu yi hadadiyar sujada wato Celebrate 7. Gobe za a fara makarantar VBS na yara. Bikin baje kolin abincin da yi shi ran Lahadi mai zuwa. Mun yi sujadar tsakiyar mako kan magana yi aiki da maganar Allah. Zumuncin unguwa da kasancewa ta kasance ran Lahadi 23 ga watan 7 2023. Yanzu ga cikakkun labarun. Ran Lahadin da ya gabata mun ji maganar Allah ta bakin bawan sa Reverend Amadi Hansen mai kan magana cewa asirin gamsuwa. Mun yi karatu cikin littafin Timotheus ta 1 Sura 6 aya 6 zuwa 10. Mun koyi cewa gamsuwa shine karfinmu a boye da kuma gamsuwa na bukatar rufe ido daga kwadayi. Daga gobe Litinin 31 ga watan Yuli zuwa 4 ga watan Agusta 2023 akwai Vacation Bible School wato makarantar littafi mai tsarki a lokacin hutu na yara mai take karfafawa Daniel a cikin bauta. A yi wa yara kyakkyawan shiri kowane rana domin wannan shirin. Ana karfafa iyaye su kawo yaransu cikin lokaci karfe 8 na safe. Ranar Laraban da ta wuce, mun yi sujadan tsakiyar mako. Mun sami fadakarwa game da yin aiki da maganar Allah. Mun koyi cewa za mu iya yin haka ta wurin nazarinta, harace ta da kuma yin bimbini a kanta. A wannan shirin na zuwa ne kowane ranar Lahadi, ran Laraba da karfe 5 na yamma domin binciken littafi mai tsarki, koyarwa da addu'o'i. Lahadi mai zuwa 6 ga watan 8 2023 za mu yi hadadiyar sujada wato sashin Turanci da Hausa Celebrate 7 da karfe 8 na safe. Sai a zo da wuri, kana iya gayyata abokinka ko makwabcinka. Har yanzu ran Lahadi mai zuwa bayan sujada, Baptist Young Women suna gayyatar mu zuwa bikin baje kolin abincinsu wato food fair. Da fatan za mu yi shirin tallafa musu. Ran Lahadi 23 ga watan 7 2023 mun yi zumuncin unguwowi a harabar ikkilisiya. Mun sami koyarwa akan kan magana mai cewa yin nasara da son kayan duniya. Ana gayyatar mu duka zuwa shirin na yau da yamma karfe 5. Za a yi koyarwa ne game da rayuwar Krista da wadata. Akwai shahararren malami da muka gayyata domin wannan koyarwa, kada a baka labari. Sauran shirye-shiryenmu suna nan kamar haka. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Zumuntan mata Asabar karfe 7 na safe. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship Asabar karfe 6 na yamma. Zumuntan maza Asabar karfe 5 na yamma. Alfijir kwaya kowane Talata da Asabar karfe 5 na yamma. Kora kwaya kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a a karfe 5:30 na yamma. Yan nazarin littafi mai sarki ranar Asabar karfe 3 na yamma. Global Singer ranar Asabar da karfe 4 na yamma. Da kuma Prayer Warrior ranar Juma'a karfe 5 na yamma. Kofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa hannu cikin waɗannan kungiyoyin. Na neme mu a NDBC sashin Hausa. Kar ku manta, ku danna subscribe, like, share da comment. Sai mu shirya zukatanmu a gaban Allah, yayin da Allah zai magana da mu ta wurin wakoki, addu'o'i, shaidar godiya da abincin ruhaniya.
2023 shekararmu ce ta yanci. Ku tuna, mu yayan Allah ne, muna da haƙƙi da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba tauya haƙƙinmu ba, yancinmu ba tauyawa, mu magadan Allah ne.